Allah ya ƙara wa yaya lafiya da nisan kwana. Ita ƙara so. Ai wato ina kwance a gida ina dan sararawa sai aka ce yaya na kira na ni kuma naga ba zan yi ƙasa gwiwa ba sai na zo na sami yaya domin kiran ku baban za ne wallahi. Ai ka bari kawai. Ka san ga rana ga ibban yunwa da nake ji. Yanzu shine na samu 1000 guda a ƙasan filan baba. Kabba ka gaya ma na san ka da zancen tsiya in ka zuwa mai sanyi. Ga shi. So nake ka siyo min taliya ta Hausa albaɗa mata manja. Ta ji yaji baɗau. Yadda ka san irin zaben nan gasashe irin an ɗaura shi ya haka. In siyo ta 500 ka sai ta 500 ke. Ana wannan mummunan yanayi ka gaya wanta ka kai ne 500. Ka je ka siyo min taliyan nan yanzu ina jiran ka ta ji barkono ina gaya ma. Ai aiken ku aiken umma ne ai. Duniya da wuya zama wani ya gudu bai tsira ba. Wallahi ina ga babban ya taliya ce aka ajiye sannan dauke ta karanta. Na ganta. Ana nuna masa san zuciya da kifadi da. Wannan ba kamata a cutar da shi. Wallahi ya kamata ma hukanta da bismillah. Ija da. Kana ji? Abu ta fara yami ba. Sa'amun fula. A sa'amun fula. Ka ji da yami ko? Ta me? Amma ko me ta yi kai ba janna na ji ta har cikin kaina ai taliyan nan da kake gani dole ma in rufa ma asiri yawwa Allah ya taimaki yaya. Ina taliyar tawa Wai baban tikiya bai kama taliyar ba? wa wata taliya ikawo mu dama turo shi kai da ita to billahi allazi la ilaha illa huwa ba auta ba idan matsawa aka kaduro in ba sai ka biya kudin taliyar nan ba mutu anan Kai baban tikiya haka muka yi da kai. Ya fi sabilillahi in baka sautu sai ka zo. Kudin da ka bashi zo taliya ta yi wajen baki sai ka budurwa shi. Who are you by the way? Sai baka fito da kudin taliyan nan. In na biya kwale-kwale ya buge ni. Ka fa zo ka biya kudin taliyan Wallahi ku nan. kashe kanku. Yanzu fi sabilillahi guduwa kai ka haɗa ni da yana. Ina gaya ma kana sai ka biya kudin taliyan nan a shahar nan ba ka da mutunci. Yanzu ya fi sabilillahi. Di yardar da kai a tsakanina da kai yau wani shege ya zo ya rusa mana ita. Ba wata yadda kawai ka zaro kudin taliyan nan ka biya. Lalle yaron nan zaka ji ajalin jikinka. San kuɗi na anan. Sama kuɗinka. Eh. Juya sama kuɗin.